Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano Ahmed Iliyasu ya sha alwashin kakkaɓe duk wasu ayyukan ɓata gari a jihar Kano, inda ya nemi haɗin kan al'umma ya kuma yi tuni da cewa tsaro al'amari ne fa da ya shafi kowa, don haka akwai buƙatar haɗa ƙarfi da ƙarfe don tabbatar da shi. Kwamishina Ahmed Iliyasu, wanda ya fara aiki a wuri 48, ya yi alƙawarin haɗa kai da 'yan sandan sa kai da ke cikin al'umma da duk masu ruwa da tsaki, domin ganin a inganta tsaro da tabbatar da tsaron rayuka da dukiyoyin al'ummar jihar Kano. In tabbatar Kano ta fi ko ina tsaro, babu mai laifi ko ɗaya a Kano, idan haka zai auku shi abinda muke so kenan. Ina son kuma haɗin kan mutanen Kano gabaki ɗaya, kowa ya fito aikin tsaro na kowa da kowa ne, ba wani ɗan sanda shi kaɗai ba. Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano Ahmed Iliyasu ya karɓi kujerar kwamishina ne daga hannun wakili Muhammad. Kwamishina Ahmed Iliyasu na da shaidar takardar digiri ta biyu a ilimin sashen gudanar da kasuwanci daga jami'ar Ambrus, kuma ya zama kwamishinan 'yan sanda mai lura a jihar Ogun a shekara ta 2016, kafin zuwansa nan jihar Kano a matsayin sabon kwamishina.